بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana daren alhamis ne daidai da daren 30 ga watan zulhijja hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433 daidai da 14 ga watan nuwamba shekara ta 2012. wannan shine kasar na 15 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin al-kaba'ir wallafar al-imam al-hafiz abu abdullah Muhammad Shamsuddin Zahabi Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Littafin da yake ɗaya ne tamkar da dubu daga cikin jiragen littattafai da malamai suka rubuta kafin shi da kuma waɗanda suka rubuta ainihin a bayan shi. Kamar yadda na gabatar da bayani, wannan littafi da farko na fara karantar da shi da ta'aliƙin ainihin Samir, sai dai ta'aliƙin Samir ta'aliƙi ne takaitacce kwarai da gaske. A lokacin da wannan tahqiqi na mashhur ya samu gare mu shine sai muka sake shawarar ɗauko karatun littafin. Haka ta iya yiwuwa kai da kake bibiyar karatuttukan sai ka ji kamar an yi kwan gaba kwan baya. A'a, waɗancan karatuttukan mun tsai da su ne tsaf muka sake ɗauko wannan karatu, shi yasa ka ji yanzu aka zo kased na 15. wannan littafi ne da ke yin wa'azi a bisa hasken ƙur'ani da sunna da kuma tarbiyyar da annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka ɗora al'umma a kai. ɗaya daga cikin malamai ne na tauhidi da hadisi da tafsiri da tarbiyya ya rubuta wannan littafi. sai dai idan jama'a ba su manta ba, muna karatun wannan littafi so da dama sai na ce za mu ringa ainihin wato ɗauko wasu matsaloli waɗanda aka yi dace ibn al-qayyim ya tattauna su a cikin littafin shi ad-da'u wad-dawa ko kuma littafin al-jawabu al-kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi. wannan littafi kamar yadda ne bayani a wurare da dama, shi ba wai yana bayanin kaba'ir din bane kai tsaye, sai dai yana bayyana barnar da ke cikin kowace kabira ne da kuma irin adadin dameji da ta'adi da ita wannan barna take yi. shi yasa ina ma da za ka je ka saurari kaset ɗinmu na 14 wato wanda yake kafin wannan, a inda malam ya karkare mana karatu dangane da hukuncin kisan kai, to sai muka ɗauko littafin ba ku manta ba muka ji daga cikin tattaunawar da malam ya dangane da barnar da ke tattare da kisan kai. a yau al-imam al-hafiz az-zahabi Allah maraukakin sarki ji kanshi cewa yi al-kabiratu salisa, laifi na 3 daga cikin kasaitattun laifuffuka ko kuma manyan laifuffuka da ake kiransu al-kaba'i. asalin kalmar al-kaba'i bahaushe ya aro ta ne daga al-kaba'ir sai ke cewa al-kaba'i wato bala'in laifi mai mummunan girma. mun bayyana me ake nufi da kabira a cikin ainihin farko-farkon karatuttukan nan namu, shi yasa babu laifi za ka iya zuwa ka samu kaset ɗin farko insha Allah zai taimake ka wajen samun bayanai waɗanda kuma mun alƙawaranta cewa za mu yi wani karatu na musamman dangane da muƙaddimar littafi insha Allah. sihiri, tsafi, asiri, tsubbu, duba, gobe da nisa duk suna ƙarƙashin abin da balarabe yake kira as-sihiru. as-sihiru kalma ce ta larabci, ma'ana juyar da abu daga yadda yake, to amma anan ana nufin juyar da abu daga yadda yake ta hanyar wata surkulle ko kuma ta wata hanya daga cikin hanyoyin saba wa Allah, shi yake nufi da as-sihiru. ita wannan kalma ita ce bahaushe ya ara yake cewa asiri, ita ce dai asiru ne sai ce asiri. ita wannan kalma ita ce bayarabe ya ara yake cewa ashiri, duka dai su ne asalin kalmar dai ita din ce asiru. to sihir da larabci kalma ce wadda ta tattaro waɗannan ma'anonin da ka ji na faɗi. tsafi, duba,
bugun ƙasa da duk waɗannan al'amura da ke da alaƙa da su za ka ji an shigo da su a ƙarƙashin wannan karatu insha Allah. Bala ya ce li'annas sahira la budda an yakfur, abin da ya sa aka ce sihiri babban laifi ne saboda babu makawa duk wanda yake yin sihiri ko tsafi dole ne sai ya zama kafiri. qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki dai ce waye walakin na kafaru, sai dai shaidanu ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihra, saboda suna karantar da mutane sihiri. Kaga karantar da mutane sihiri kafirci ne, koyan sihiri kafirci ne, aiki da sihiri kafirci ne, neman a yi maka sihiri kafirci ne. Shi yasa ya fara ji cewa mai anna sahira la budda an yakfur, babu makawa dole duk wanda ya alakantu da sihiri to sai ya kafirta. Kowace irin alaka ce inda ka shiga da sihiri to sai ka kafirta. Wannan aya ce daga cikin ainihin ayoyin alkur'ani a cikin suratul baqara aya ta 102. mana yace wa ma lish-shaytanil mal'uni gharadun fi ta'limihi al-insana as-sihra illa liyushrika bihi shedan wanda yake la'ananne ba shi da wata manufa ta ainihin koyar da dan adam sihiri sai don a yi tarayya da shi a wajen bauta Allah. illa liyushrika bihi sai dai shi dan adam din da shedan ya sa shi ainihin wato yin sihirin ya yi tarayya da shi shedan din wajen bauta Allah. Wato shedan manufar shi ta sanya dan adam ya yi sihiri ita ce dan adam ya zo yana sanya shedan a matsayin abokin tarayya Allah, domin abubuwa ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki kaɗai yake iya yi, sai kuma a neme su a wurin wani wanda ba Allah ba. To wani wanda ba Allah din nan ba shine shedan. To manufar shedan ta ya sanya dan adam yayi shine dan ya dawo ya bauta mishi yana mai hada shi da Allah a wajen bauta. Wa qala Allah ta'ala an Haruta wa Marut, dangane da waɗannan mala'iku da aka bada labarin su Haruta da Marut, Allah cewa wa ma yu'allimani min ahadin, babu wani wanda suke karantarwa hatta ya kula innama nahnu fitnatun. Wato Allah yana kore karantar da sihiri da aka ce wasu mala'iku sun sauka a Babila a ƙasar Iraki suna yi, wai waɗannan mala'iku sunan su Haruta da Marut. Allah ya ce ko da ba su taɓa karantar da wani sihiri ba, balle har a ce wai suna cewa innama nahnu fitnatun fala takfur, mu fa fitina ce kaka kafirta. Wato a yadda kissar take cewa wadda ƙarya ce bata inganta ba, wasu mala'iku ne Allah maɗaukakin sarki bayan da ya saukar da ainihin annabi Adam da irin yadda so ga 'yan adam sun dawo suna saban Allah, sai suke bugun kirjin cewa ai ga irin ta nan, da su ne mala'iku aka aje a bayan ƙasa ba za su irin wannan barnar ba. wai shine Allah maɗaukakin sarki sauke su a garin Babila ta Iraki. Su biyu ne sunan su Haruta da Marut, suka je suna karantar da mutane sihiri, suka je har suka samu wata mata suka ainihin yi lalata da ita har ta ciki. Lokacin da suka je asirin su zai tone, suka je suka kama matar da ɗan suka kashe. wai duk wannan ana dangantawa ne zuwa ga ainihin waɗannan mala'iku. Sai Allah ya ce ƙarya ne, bai taɓa saukar da wasu mala'iku ba, balle a cewar yadda kissar ta ce wai in ka zo zaka koyi sihiri a hannunsu su mala'iku sai ce maka amma fa kada ka kafirta, domin mu ma fitina ce, mu ma jarabawa ce ta same mu, muke ganin cewa zaman duniyan abu ne mai sauki, aka kawo mu kuma gashi mun kasa, gashi muna tsafi, gashi muna. To a yadda kissar ta ƙaryar take cewa wai in ka zo wurin su koyan sihiri sai su ce maka inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu fa fitina ce karka kafirta. fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, balle ma mutane su ta koyan sihirin da za su raba tsakanin mutum da matar shi daga gare su. Yanzu ne ake cewa ba a saukar da mala'ikun ba, balle har su zo suna karantar da tsafi, balle garin karantarwa har su rinka cewa su fitina ne karka koya ka kafirta, balle a ce har mutane su ta koyan sihirin da
za su iya raba tsakanin mutum da matar shi. yanzu a ƙarƙashin wannan gaba ɗaya an ƙaryata kissan ne gaba ɗayanta, sannan aka bi gutsatsarinta aka ƙaryata ta, ba a saukar da su ba, kaji an ƙaryata kissar gaba ɗaya. to sai kuma aka zo ana duban wasu gaɓoɓi na kissa ana sassare su, balle su ce mu fitina ne kar ka koyi sihiri ka kafirta, balle su rinka koyar da sihirin da zai rinka raba mutum da matashi. duk ba a yi haka ba, ƙarya ce. an fahimta jama'a? ila an kala har inda Allah madaukakin sarki ce wala qad alimu laman ishtarahu, su malaman yahudawa da suke danganta wannan sihiri zuwa ga waɗannan mala'iku, suke danganta wannan sihiri zuwa ga annabin Allah Sulaiman, wala qad alimu, haƙiƙa sun san laman ishtarahu, duk wanda ya shiga cikin hanyar tsafi, malahu fil akhirati min khalaq, alahira ba shi da wani rabo. wato asalin kissar malaman yahudawa ne suka kagata, sun kagata ne saboda dalilai da dama. na daga cikin dalilan shine suna ainihin wato inkarin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki wa annabi Sulaiman na baiwa. sai suka ce ai duk abin da annabi Sulaiman yake yi ba komi bane, sarki ne na gargajiya. to cewar Sulaiman sarki ne na gargajiya, to sun yi inkarin annabta shi kenan. to sa'annan mu'jizoji da annabi Sulaiman yake da su na horewa da Allah ya mishi game da aljanu, in ka karanta alkur'ani suratu saba zaka ga abubuwa da yawa makamantan haka. sai suka ce wannan kuma tunda ba annabi bane, sarkin gargajiya ne, to sarakunan gargajiya kuma ba a raba su da tsafi. sai suka ce don haka abubuwan da ike yi tsafi ne. kun ji wannan kenan. ana nan suka yi ta yada wannan jita-jita a kan shi, yana mutuwa domin dai su iya gaskata wa kansu wannan jita-jita. ku ji wannan da kyau, don su iya gaskata wa kansu wannan jita-jita sai suka yi marmaza, shedanun da suke aiki da su sai suka rubuta littattafan tsafi da wasu hatimai waɗanda ake sawa, hatimin annabi Sulaimana in yana son aljani ya kaza, hatimin annabi Sulaimana in yana son kaza, duk sai suka rubuta waɗannan manyan littafai. kafin a ankara sun ɗaga wannan karagan mulkin shi, wato gaban mulkin shi sun zuba, sai suka watse su waɗannan aljanu. da suka watse, da aka zo ana binciko kayan annabi Sulaimana sai aka ga wannan ainihin katafaren littattafai manya-manya na tsafi. to sai malaman yahudawa yanzu suka samo wa kansu hujjar da ba su faɗi cewa to fagata ta fa tabbata abinda suke faɗi Sulaimana matsafi ne. aka ce ina dalilin ku, sai suka ce ga littattafan tsafin. to yanzu hatta waɗanda suke inkari kuma to ya rage musu ba wata hujja kenan. haka sai suka koma sai suka karba. to sai aka waye gari wannan maganar ta samu ƙarfi a cikin tarihin yahudawa. duk inda aka samu yahudawa waɗanda suke yin tsafi daga cikinsu sai suna cewa daga Sulaimana ne. to annabi ma ya yi balle su, don haka daga Sulaimana ne. waɗanda kuma ba sa yi daga cikinsu suna suka annabi Sulaimana sai su ce ai Sulaimana ba komai ba ne, sarki ne na gargajiya wanda ya mulki mutane da tsafi. to menene dalilansu? duk ga waɗannan littattafai. to waɗannan littattafai jama'a su ne aka yi ta rubuta su da harsuna mabambanta, aka yi ta yada su a ɓangarori na duniya iri-iri, ana nuna wa mutane cewa ga hatimin annabi Sulaimana. duk wanda ya girma a nan ƙasar Hausa, musamman in ka taɓa karatun soro ko ka taɓa karatun allo, musamman in ka kasance daga cikin waɗanda ka shiga cikin gardawa sosai, ka san akwai irin waɗannan abubuwa sanannu ne, ba abubuwa ne da ake musu ba. to amma abin da za ka ce annabin Allah Sulaimana a ce ba zai yi mulki ba sai da waɗannan murabba'ai, waɗannan ainihin zane-zane na akwatuna da harufa waɗanda suke na tsafi ne, amma ba za su taɓa nuna maka cewa tsafi ba ne, sai a nuna maka cewa hatimin annabi Sulaimana ne. hatimin annabi Sulaimana sai ka ce na me, sai a ce ai da shi yake wa aljanu kaza, da shi yake wa aljanu kaza. to in ya zama aljani ai annabi sai ya rubuta wasu hatimai, sai ya kira sunan wasu waɗanda ba Allah ba, sannan zai iya yin wata mu'jiza tashi, to ya tabbata ba annabi ba kenan.
domin annabi baya buƙatar sai ya wasu techniques, sai ya wasu aiki, sai ya wata hidima domin wata mu'jiza ta faru, in dai ba hidima ga Allah ba. kamar Allah maɗaukakin sarki shar'anta mishi tashi ka karanta addu'a kaza, tashi kai sallah raka'a kaza ko makamantan haka. amma a ce sai ya wasu danne sai ya wasu kaza, kamar kai da kanka ne yanzu kana zaune in ka yunkura ba ka tashi, shin akwai wata giya ne da kake tokari daga jikinka sannan ka tashi? in kana so ka tafi akwai wata giya ne da kake karawa ko kake ragewa? in kana son kai reverse ko kai dama ko hagu, ya zama ɗabi'ar jikinka ne ko? to karama ɗabi'a ce ta annabawa. idan Allah ya nufi ta faru mu'jiza, ɗabi'a ce ta annabawa. in Allah ya nufi ta faru sai ta faru ba tare da sai an yi mata wata hidima ba. jama'a mun fahimci wannan? to idan ya zama mu'jiza ce gare su, kuma sai ya zama kai yanzu ga mabudin wannan mu'jizar da kake da shi, to shikenan bata zama mu'jiza ba, don abin da ake nufi mu'jiza abin da ya gagari kowa. yanzu alqur'ani mu'jiza ce ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kawai. na haka duk wani musulmi da ya iya karatun alqur'ani mu'jizar annabi ce ba mu'jizar shi ba. ko an fahimta jama'a? to amma in ya zama kuma wani yana da wata mu'jiza a cikin wannan al'umma, to sai a ce to shi kuma ya waye gari kenan ya zama wani sabon annabi daban, wanda kuma wannan ba zai yiwu ba. to sai dai kenan duk abin da wani zai yi a ƙarƙashin wannan al'ummar sai dai a cikin mu'jiza annabi sallallahu alaihi wa sallam. to ita kuma mu'jiza ana samun ta ne ta hanyar bin Allah. to waɗannan haruffa da waɗannan murabbi'ai, waɗanda ainihin murabba'ai waɗanda ake tsarawa ana cewa da waɗannan layu da waɗannan guraye da waɗannan kambu, ba su daga cikin abubuwan da za a kira su mu'jizar annabawa, balle a ce kai in ka yi su ta zama karama gare ka, sakamakon haka ka zama wali. a ƙarƙashin wannan malam yake tabbatar mana da cewa wannan kissa dai ƙarya ce kamar da ƙur'ani yake nunawa. Sulaimana, Haruta da Marut dukkaninsu ba su yi sihiri ba. kuma ka duba kamar yadda alkali Abubakar Mahmudu Gumi yake faɗi a cikin tafsirin Raddul Azhan, ya ce haka kullum miyagun malamai suke danganta abubuwan sharri zuwa ga wasu masu daraja domin a samu karɓan abu. me yasa ba a ce hatimin annabi Sulaimana? me yasa ba a ce hatimin annabi Muhammadu ba? saboda an ce hatimin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, addinin musulunci da annabi ya zo da shi yana nan a hannun mutane, qur'ani ne, sai a ce a ina wannan hatimi ya zuwa qur'ani? malaman hadisi suna nan suna kallo ina ne wannan hadisin ya zo da hatimi, babu, to sai a ce hatimin annabi Sulaimana. kaga wannan wata hanya ce ta tamwihi, ta rudar da mutane. jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki kiyaye. al'awad malam ya ce ka je ka karanta waɗannan jeren ayoyi waɗanda kamar yadda muka faɗi suna nan a cikin suratul baqara aya ta 105. fatara halkan kasiran min ad-dullal, sai ka ga halittu da yawa daga cikin batattu yadkhuluna fi sihr, suna shiga cikin harkar tsafi. wa yuzunnunahu haraman faqat, wai sai su rinka zaton ayyin tsafi da surkulle da duba wai haramun ne kawai. wa ma yash'uruna annahu al-kufr, ba sa jin cewa shine asalin kafirci. fa yadkhuluna fi ta'allum as-simiyya, sai ga sun shiga suna koyon as-simiyya, ana iya kiranta haka, ana iya kiranta alkimiyya. to anan ne kaka samu rudani. as-simiyya ko alkimiyya hanyoyi ne na kimiyya amma na ilimin bokanci. na sha yin wannan bayani musamman a karatuttukan littafin asrarul battar. wato hanyoyi da kake gani ana ainihin tattaunawa ko kuma lissafe-lissafe na physics da chemistry da mathematics, waɗannan irin hanyoyi ne na lissafi domin gano wani abu na keke da keke. to waɗannan irin hanyoyin ne suke ɗauka, su ma suna lissafe-lissafen, amma bambancin shine su suna ƙoƙarin gano abin da yake gaibi ne. misali, yaushe za ka mutu, yaushe wance za ta yi arziki, yaushe wane zai bar gari, wane yana da sa'a ko bai da sa'a, wane ne ya sace mota kaza.
anguwa kaza da aka yi kaza yaya abin yake. To yanzu kaga wannan irin waɗannan calculations da ake bi a physics da chemistry irin su ne suke bi, sai dai in aka tafi abin da za a gano wannan za a gano shi ne ta hanyar wannan lissafi keke da keke. don haka abu ne da duk wanda ya iya lissafin da ya bi shi zai iya gano shi. wannan kuwa wani abu ne wanda yake idan aka yi lissafi to akwai inda aka je aka turke to sai a tsaye da kai a nan. to dama abin da ake so a kai iya wannan mararrabar, to haka kai iya wannan mararrabar sai shirka ta zo sai ka ji an ce to faɗi ka yi sujuda ga tauraro kaza a daidai wannan lokaci. to in ya yi daidai da wata sallah to kakkai sallah. a daidai wannan lokaci ka tashi ka yi tsiraici. a daidai wannan lokaci ka tashi ka yi wani abu wanda sai a faɗa ma wani abu na haramun ko na kafirci. to wannan shine yake nufi da ainihin asimiya, ko kuma in kana karance-karance wata ran zaka ji sun kira shi alkimiyya. shine dai kimiyya da ake magana, sai dai ba iri ɗaya bane. isharar da nake maka kenan ka gane. gashi sai ke cewa asimiya, abinda ake nufi da asimiya wa nan as-sihr, ana nufin ainihin sihiri. wa hasiluhu, yadda al'amarin yake ihdathu misalatun khayaliyya la wujuda laha fil hiss. wato yadda al'amarin yake shine samar da wasu abubuwa na misali a cikin tunani waɗanda yake a gaskiyar al'amari waɗannan abubuwan babu su. an fahimta? ma'ana a cikin tunaninka ko a cikin tunanin wani ka yi ƙoƙarin samar da wasu irin abubuwa waɗanda za ka ƙaddara waɗannan abubuwa amma fa su al'amuran babu su. sai yake cewa walil qarrafi fi furuqihi, al-imam al-qarrafi a cikin littafin shi al-furuq a mujalladi na 4 shafi na 1288 tabatu salam wato tabatu darus salam yace al-farq ath-thani wal 40 wal 200 wal 40 ko haka ne wal 200 yace bambanci na abu na 242 kalamun tafsiliyun fihi, magana wadda take akwai tafsili, akwai bayani keke da keke a cikinta, wa fi mazahirihi da kuma irin yadda take bayyana, wa fi alaqatihi bis sihiri da kuma irin yadda wannan magana take da alaka da sihiri. sai malam yace falyunzar, aje a duba wannan maganar. waɗannan ta'arifat ɗin za ku ga yadda suke a rubuce haka na karanto, ba za ka fahimci komai a ciki ba. zan ɗauko mana littafin za mu zo mu tattauna insha Allah ta'ala a ƙarshen wannan darasi gaba ɗaya. amma a yanzu ina karanta mana abin da ke wurin ne, wato abin da yake so ya ainihin bayyana da abin da ake nufi da asimiya wa anan yana son ya ce wani nau'i ne na sihiri wanda za ka kaddara wani abu wanda yake abin ba haka yake ba. yana so ya ce kamar rufa ido kenan. idan ka kaddara abin yadda yake amma a ido da ido babu shi, to sai ka bi waɗansu irin matakai waɗanda za ka bi domin ƙoƙarin tabbatarwa da su mutane wannan abin amma fa babu shi. misali sai a ga ainihin mutum yana shiga ta bakin jaki yana fita. yanzu wannan abin ya shiga ta bakin jaki ya fita ta dubura. yanzu wannan al'amarin a haƙiƙanin al'amari kai za ka fara suranta shi tukuna a cikin zuciyarka, to sannan sai kai tunani to yaya za ka yi ka suranta wa mutane su ga haka a cikin idansu. to kaga wannan ƙoƙarin suranta musu da za ka yi dinnan shine zai kai ka zuwa ga waɗansu yin al'amura waɗanda za ka gane magana da yake cewa za ka gane alaƙar wannan abin da sihirin da kuma wanne irin nau'i ne da kuma yaya ake al'amarin ya bayyana. wato a takaicen takaitawa wasu aljanu ne za su yi wani sharaɗi akan ga wata hidima da za a rinka musu duk sanda za a fita a yi wannan abin, ko dai a yanka musu bakar kaza, ko a yanka musu wata wake-wake, ko a yanka musu wata kaza mai butsa, ko wani abu makamancin haka. to a lokacin nan da za a fita yin abin sai su faɗi wasu kalmomi waɗanda da zara an tara mutanen da za a nuna wa abin, in aka furta waɗannan kalmomi sai su bi sai su ainihin rufe idanuwan mutanen daga ganin haƙiƙa su waɗannan aljanu.
idan suka rufe idan mutanen daga ganin wannan haƙiƙa to sai mutanen sai su koma suna ganin wannan khayal ɗin, wannan abin da kai ka suranta a ranka, wanda shine ne shigarka cikin bakin jaki da kuma fitarka ta dubura shi. ko kun fahimta jama'a? to da sauran abubuwa waɗanda kake gani waɗanda za ka ga yaya al'amarin yake, a'a ko ɗaya kamar igiyoyin nan ne na zamanin annabi Musa da Fir'auna. me Allah maɗaukakin sarki ce, saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihirin azim. kaga sun sihirce idanuwan mutane, sun firgita mutane, amma duk da haka sai Allah ya ce sai suka zo da sihiri kasaitacce, wato sihiri ne suka zo da shi, amma fa sihirin wane iri ne a hakika da karantarwa alkur'ani da shaida alkur'ani. ƙur'ani ya tabbatar da cewa waɗannan ainihin igiyoyi da ɗai ba su taɓa zama macizai ba, suna nan a igiyoyinsu, amma idanuwan mutane suka sihirce sai mutane suka koma suna ganin ai waɗannan macizai ne, amma ba macizai ba ne. har lokacin da wannan sanda ta annabi Musa wadda ita kuma mu'ujiza ce, to kun ji inda kullum ake dambarwar abin da yake mu'ujiza ce ta annabawa da karama ta waliyai da salihai, to 'yan tsubbu sukan kwaikwayi abin da 'yan duba da matsafa, to in suka samu jahilai su ne sai su rudar da su. yanzu shi annabi Musa da gaske sanda shi da ya jefar, da gaske ba rufa ido aka yi wa mutane ba, da gaske sanda ce ta juye ta zama macijiya, domin Allah ya fara yi mishi rehearsals, Allah ya fara nuna mai haka a aikace tun a gaban shi da shi, har shi kanshi annabi Musa ya firgita ya juya a guje, sandan shi ce ta zama macijiya. a nan ana koyar da shi ne. lokacin da aka je fagen fama da ya sake jefar da sandan sai ta juye sai ta zama ainihin maciji, me ya faru? a nan bai firgita ba, saboda can an nuna mishi gaskiya sandar ta ce amma ba kai za ta yi wa illa ba, aiki za ta yi maka. to daga ƙarshe ne ya faru? ita wannan sandar ce ta bi ta haɗe waɗannan igiyoyi waɗanda su mutane suna ganin macijiyar annabi Musa ce take haɗe macizan 'yan sihiri, amma haƙiƙa ne sandar annabi Musa ce da gaske da ta zama macijiya, take bi tana haɗe igiyoyi, amma su mutane abin da suke gani macizai take haɗewa. to kaga shine abu na farko tukuna kai da za ka yi. to ina son ku ringa gane alakar abubuwan. duk wanda ya karanta sciences, dama a science ana cewa ne ka fara suranta abin da babu shi, to sai kai tunanin ya za a yi a samar da abin. wannan yana daga cikin theory na sciences, ma'ana me kake tunanin babu kuma ba zai yiwu ba, to suranta a zuciyarka cewa zai yiwu. to in ka suranta zai yiwu matakin farko kenan, to sai ka fara bin wace hanya za ka bi domin tabbatar da shi. to kun ji inda ake rabuwa tsakanin sciences da kuma tsibbu da tsafi. a science za ka fara bin hanyoyi ne na haƙiƙa domin tabbatar da abin ta hanyar bincike na matsalolin da za su hana yiwuwar abin. idan ka kawar da su, to sai kuma ka fara tunanin samar da hanyoyin da al'amarin zai tabbata. don haka duk wata na'ura da ka ga bature ya yi ta, sai ya fara kaddara yaya za a yi abin ya yiwu. wannan kaddarawar sai kokarin rubuta shi, ya za a yi abin ya yiwu. to sai kuma ya ce menene zai hana yiwuwar abin, sai ya rubuta su. to sai bi ɗaya bayan ɗaya sai maganin abubuwan da za su hana. to tun da yanzu duk abin da zai hana an kawar da shi, to sai a ce to ya za a yi. misali sai ka zo ka samu ɗan fili ne ɗan ƙarami, amma ga wata ƙatuwar bishiya ta fito ta yi rassa ta yi sayoyi, sai aka ce ana so ka gina ɗaki a wurin nan. kaga abu na farko tukuna za ka fara kaddara ya za a samar da ɗakin a zuciyarka, ya ɗakin zai zama, yayi kamata ya zama. to amma me zai hana yiwuwar ɗakin? itacen, saiwar da rassan sai ka bi duk sai ka sakuce su. to yanzu tun da fage ya zama fili,
to ya za a yi a samar da wannan ɗakin? ka cire almawani, abubuwan da ba su hana samuwar shi. to idan kun gane wannan a takaicin abin da malam yake faɗi kenan a cikin ɗan wannan ta'alikin, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. sai mu koma ainihin sama a inda ya ce wa ma yash'uruna annahu al-kufr. sai kaga mutane suna shiga cikin harkar tsafi, wai su a zaton su tsafi kawai haramun ne, ba su san cewa shi tsafi kafirci ba ne. fa yadkhuluna fi ta'allumi simiyya. sai kaga mutane suna shiga cikin harkar koyon simiyya, wato sihiri, wa amalihi da kuma aikin yin simiyya din, wa amaliha da kuma aikin yin sihiri din. malam ya ce wa hiya mahadu sihiri, tsantsar tsafi ne, tsantsar tsafi ne. an fahimta? wa fi aqdil mar'a an zawjatihi, wa fi aqdil mar'i an zawjatihi. hakanan sai kaga mutane suna shiga harkar a kulle namiji daga matar shi, namiji ya kasa saduwa da matar shi. an fahimta? wa huwa sihirun, a halin shi ma tsafi ne. sai ka ji an ce an kafe shi, sai ka ji an ce an kulle shi. an fahimta? to sannan da akasin haka shine mace ta kiyarda da mijinta, ko kuma mijin ya zo zai sadu da ita ya kasa, saboda me? za ta tayan mai da fada da fitina, sai ga kamar ba dan adam ba. ko kuma mahaifin karo ta sai ga ta zama wata dabba a bar tsoro, ko kuma wata dabba a bar kyama. duk wannan aiki ne na ne na abin da suke kira akadi ko kuma rabti. malam da ya ce sihiri ne. wa fi mahabbati zawji limra'atihi, hakanan sai kaga suna shiga cikin harkar sanya miji ya ainihin wato so matar shi, abinda hausawa suke cewa an shanye shi ga malamai ko an shanye shi a malamai. sai kaga suna shiga cikin wannan wa fi bughdiha wa bughdihi, kaga suna shiga cikin harkar sanya mace ta ƙi mijinta, miji ya ƙi matar shi, wa ashbahi zalika, da makamantan haka, bi kalimatin majhula, da wasu kalmomi waɗanda suke so kalmomin jama'a an jahilci ma'anarsu. domin su kansu da suke furta waɗannan kalmomin jama'a gaskiyar lamari ba sanin ma'anarsu suke ba. kalmomi ne waɗanda an laƙana musu su, sun laƙane su, wato sun koyi furta su. an ce duk lokacin da kake buƙatar kaza kawai da abin da za ka faɗi, da ka faɗi buƙatar ka za ta biya. don haka kalmomin su kansu sun jahilce su. malam yace aktharuha, mafi yawancin waɗannan kalmomi shirkun wa dalalun, kalmomi ne waɗanda suke kalmomi ne na shirka da kuma bata. duk waɗannan jama'a muna karatu ne kamar yadda muke faɗi, za mu dawo mu feɗe biri har wutsiyar shi insha Allah dangane da waɗannan mas'alolin. to ga shi a ƙasa sai malam yace min al-ma'lum min al-ulum al-muharrama ilmu at-tanjim, na daga cikin ilmomi waɗanda suke haramun ne ilimin taurari. to bari in tsaya in yi bayani, saboda da Hausa muke magana kuma akwai abubuwa da dama da 'yan tsubbu da 'yan bid'a suka kawo rudani a ƙasar nan tamu. asali ilmin tanjim ko ilmin nujum haramun ne kuma kafirci ne, amma ilmin hisab shi ake kira ilimin hisabi, shi kuma musulunci ne. to don haka ku kiyaye, amma suna da kama da juna, kamar yadda in ka kalli statistics ka kalli mathematics sai kaga suna da kama da juna, amma akwai inda suke rabuwa da dama. to haka tanjimi da ilmul hisab akwai wurare da dama da suka sha bamban. shi dai tanjimi ilimi ne wanda ƙarshe za a kai ga laluban gaibun da Allah maɗaukakin sarki ya haramta a gano. shi ko ilimin hisabi ilimi ne wanda za ka bi shi har zuwa ƙarshe ya kai ka ga abin da kake nema keke da keke. don haka za ka ga duk wata formula ta mathematics ko chemistry ko physics idan ka fara warware ta a hankali in ka bi ta za ta kai ka har ga amsa. idan wani ya zo ya duba in daidai ce za ka iya gani, sai dai wani ya ce ga wata formula ma wadda za a iya kaiwa zuwa ga amsar ita ma daidai ce. amma shi wannan ilimi na tanjimi za a fara lissafin ne keke da keke, to sai a kai wani wuri kamar yadda na ce sai ya zama wata mararraba, sai a ce da ka zo daidai nan to faɗi kaza, ajib ya an ƙawa'ilu, faɗi ka yi sujuda ka kalli yamma,
a ɗaki mai duhu kuma kana da tsiraici. To kaga daga nan ne za ka gane to me yasa idan ba lissafi ne irin na hisabi me yasa ba za a ci gaba har a gano formula shi ba. A'a, shi wannan lissafin kamar yadda malaman sunna suke faɗi, la yu'akhiru shay'an wa la yuqaddimu shay'an, innama huwa tamwihun. An kawo shi ne kawai don a ruɗa ka. Misali jama'a, waɗanda suke tsafe-tsafe cewa mai gobe da nisa ko mai yasin, babu wata yasin a ƙur'ani da take kashe mutane, babu wata yasin da Allah ya saukar da ita wadda take sa a kori mutane daga gari, babu wata yasin da ake karanta ta a ƙur'ani don a sa mutum ya kyamaci dukiyar shi yana neman kai da ita. Babu wannan a ƙur'ani. Al-ƙur'ani rahma ne. Na'am. To amma sai ka je ka samu a lokacin da ka kai mishi wannan bukatar taka, sai ka ga ya rike alkur'ani a hannun shi izu 60 din har ya budo inda yasin din take, sai ka ji an ce za a karanta yasin mai mubin. A dukkanin yasin mai mubin ce, amma wani sirri ne wannan. Yasin tana da mubin, tana da mubin, to da an je mubin sai a ce ajib ya an qawa'ilu, ajib ya sa qawa'ilu, ajib ya kaza. To wannan ajib din shine asalin sihirin. Yasin din an yi ne don a kama hankalin jahilai cewa to ai qur'ani yake karanta. Jama'a kun fahimta? To haka waɗannan da za ga ya zo na waɗannan lissafe-lissafen asali ba lissafe-lissafen ba ne. In ba haka ba, idan ka iya mathematics ko physics ko chemistry ko kuma ka iya irin waɗannan su statistics, algorithm, duka waɗannan fannoni, ka je ka zauna wurin malami mai zana ƙasa, za ka ga yana fara abubuwan sai ka ga to ai waɗannan abubuwan they are very clear methods. Samun ido za a je wani wuri, ana zuwa wani wuri sai ka ga ya tsaya nuna ya tsanshi haka, sai ka ga ya fara wasu abubuwa, to sai ka ga to ai babu wannan a mathematics. To dama nan ne asali ake so a kai. To ko ba a yi wancan zanen an yi girgizar ƙasa ba, wannan din ake so a kai, amma ana yi ne domin ne, domin shi kan shi a yi tarbiyyar shi, don abu ne wanda kai tsaye kafirci ne. In aka ɗauko ka aka ce zo kai kaza, ba za ka yi ba, don haka sai a kawo maka abin da zai rudar da kai. Sai an tafi shi kenan. Idan tafiya ta tafiya sai ka ga ya fito karara yana aikata kafirci, saboda a lokacin ya riga ya zama committed, ya riga ya kamu, ya riga ya ainihin ya fara cin wata moriya wadda a lokacin nan shi da kanshin an ce bari zai ga idan ya bari fa waɗannan abubuwan duk da yake gaskiya saboda Allah zai rasa su. To haka sai ga bari kawai ya daure. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Insha Allah ta'ala a cikin karatuttukan nan duk zamu zo kan waɗannan abubuwa. To malam ya ce shi wannan ilimi na tanjimi yana daga cikin ilmomi waɗanda suke ainihin haramun ne, su ne suke kiransu astrology. Na fata an gane. Wa sha'abaza da kuma ilmomi waɗanda suke na damfara ko na rufa ido. Warram da zane a cikin ƙasa a yashi. Wa sihr da sihiri. قال المصنف في رسالته الإمام الذهبي يفدي أتكون ونلتافي ناشي مسائل في طلب العلم وأقسامه. مسألة لي جمد نيمي إلمي دا كما كركسور يد نيمي إلمي يكي شافي نقلي دا شابير مع الرسائل الست. wannan littafin yana cikin wasu rasa'il ne guda shida. Wani littafi ne aka buga shi na al-Imam az-Zahabi haka kwaya daya, amma littattafan shi ne guda shida. To a cikin ɗaya daga cikin waɗannan shida din a shafi na 215 an hadhihi al-ulum ga abinda Imam az-Zahabi ya faɗi game da waɗannan ilmomi: ilimin bugun ƙasa da ilimin ramlu da ilimi na tanjimi. Malam yace ba'daha kufrun sarrah, wasu daga cikin waɗannan ilmomi kafirci ne ƙarara. wa minha ma yahsulu bihi ma yahsulu min alkitaba, daga cikin waɗannan ilmomin akwai wanda yake ta hanyar rubutu ne, sai an rubuta wani abu kamar irin waɗannan murabba'at. duk za mu sake zuwa da misalansu, amma dai je ka saurari tafsirinmu na azumi na bana
da muka zo daidai wannan aya ta 102 wadda Allah yake magana sihiri din nan da muka karanto sai da duk muka tsaya muka zo da waɗannan abubuwan kuma za mu sake maimaita haka insha Allah ta'ala a cikin karatuttukan nan namu. Wasu kalmomin ne na baki kafirci, wasu kuma ba kalmomin ne na baki ake yi ba, wasu rubuce-rubuce ne in ka kalle su kafirci. Misali na daga ciki sai a ce a samu jinin haila a rubuta alkur'ani da shi, daga wannan kafirci ne. Sai a ce misali a samu alkur'ani a ɗauke shi a raba shi izu 60, kowace kafa ka ɗaura 30 ka shiga ban ɗaki ga wani kundi ka riƙe, kamar da alkur'ani ya zama maka kamar silifa, kana ainihin yin wannan zikirori ko kana yin waɗannan ainihin addu'o'i ko abubuwan da duk suka kira su, amma dai a musulunci ba zikiri ake kiransu ba, a musulunci ba addu'o'i ake kiransu ba, ana kiransu talasin ne, surkulle. Kana yin waɗannan surkulle don kai kanka da kake baka san ma'anarsu ba, to kana yi daga nan sai ka ji an fara kiran sunanka, shikenan kuma sai ka ji ka samu abin da kake nema. Allah madaukakin sarki kiyaye. to shine sai malam mashhur yake cewa wa ta'limu hadha al-ilm, koyon wannan ilimi sawa'un an tariqi kutubihi, ta hanyar littattafan ne zaka koya, aw min khilali talaqqi mabadi'ihi anil musha'awizin, ko kuma alal musha'awizin, ko kuma zaka je ka koyi yadda farkon shi da ka'idojin shi suke ne ga waɗanda ainihin wato suka iya shi, wal kuhan da waɗanda suke yan duba. Koyon wannan sihiri ta kowace hanya haramun ne, domin yanzu suna nan akan network na computer, suna kan network na internet, yadda kasancewa ana karantar da digirori da masters. Za ka ji ana ce maka ka zauna daga gidanka za ka yi karatu ta hanyar na'urar kwamfuta, haka su ma za ka same su daga kasashen misra, daga kasashen libya, da kasashen morocco da algeria, da kasashen syria, suna ainihin koyar da waɗannan abubuwa. Haka za ka je ka ga ana karantar da waɗannan abubuwa ga sunan in ka shiga nan gauruka kamar cikin garin zaria da makamantansu, za ka je ka ga ana buɗe littattafai ana karantar da mutane su. Duk mun zo da misalan waɗannan littattafai a baya, kuma insha Allah ta'ala za mu ainihin sake zuwa da misalan ire-iren su a nan gaba insha Allah. قال الحافظ ابن رجب، الإمام الحافظ ابن رجب الحنبلي يفدي في فضل علم السلف على الخلف. أتكلم للتافين شميسونا fifikon da ilimin malaman farko yake da shi akan ilimin waɗanda suka zo a bayansu. Shafi na 21 ya ce fa ilmu ta'asirin nujumi batilun, ilimi dangane da sanin wani tasiri da taurari suke da shi, to wannan ilimi barna ne. Su ne ire-iren waɗannan za ku ji suna zuwa wurin 'yan boko da 'yan siyasa, saboda wai kai ɗan boko an ɗauke ka jaki ne jahili, kai ɗan siyasa an ɗauke ka kare ne mai kuɗin banza. Sai kawai sai ka ga wani ya zo kawai ya ce ranka ya daɗe, na gano cewa tauraruwar kan lallai tana haske. Wai abin da suke cewa wai kowane ɗan adam yana da wata tauraruwa wadda a sararin samaniya take wakiltar shi. Wannan ƙarya ne, babu wannan a cikin alkur'ani, babu a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko ga a cikin wannan rudanin suka saka wa yara cewa in kana kallon taurarin sama, in kana lissafawa, in ka lissafo ta ka zaka mutu. Ƙarya ne, babu wannan a cikin karatu, ƙarya suke. To sai ka ji an ce tauraruwarka tana haske, amma cikin 'ya'yanka an gano wani tauraruwar shi tana dishi-dishi. To shi kuma dan boko yana son da 'ya'yan shi taurarin su sai haske, shi dan siyasa yana son taurari. To shi kenan a to yanzu ya za a yi, shine sai a bashi kuɗi ya je zuba tauraruwar batir sai ta haske. yau shine mana tunda ta yi dishi-dishi, ta yi dim, zai je recharging batirinta. Ya rena hankalinka ne. Duk karatun bokonka ya mai da kai mashirmanci. Babban malamin hadisin duniya Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin shi At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu yace kaico, yace a wannan zamani da ke cike da 'yan boko waɗanda suke da'awar kansu ya waye, yace amma sai ka ga hamshakin ɗan boko, sai ka ga wani jahili a cikin addini ya zo yana wasa da hankalin shi. Sarki ya tabbata da Allah, wannan magana ya yi fiye da shekara 50. Ka dubi gaskiyar maganar. An fahimta jama'a?
dan boko ne ba gan shi katafaren dan boko, amma sai ga wani ya bugo mishi waya yana gaya mishi wasu maganganu, musamman a yanzu jama'a. Wai aljanu, wai aljani ya bugo waya, aljani ya bugo waya, aljani. Wallahi al'azimi jama'a, akwai wanda yake ya karantar da mu electronics engineering yau kusan shekara 9 da ta wuce. Ina Makka ba na mantawa, na je aikin hajji, sai bugo min waya yace ustaz, yace wallahi aljanu ne suka bugo min waya daga Makka. sai na ce mishi a ranka ya daɗe yan damfara ne. Ya ce kai ustaz wannan gaskiya ne. Na ce mishi yan damfara ne. University mu tana nan a ƙauyen university ashe ma suka samu waye shi kawai yan damfara ne. muka yi ta bin su jama'a har sai da muka yi trapping, har sai da muka kama su. Yara ne matasa yan ƙauye kawai. Haka yanzu ko ina kusan kowane gari sai ka ji wai ga wata lamba wai aljanu sun bugo waya sun ce wai za su baka kuɗi kaza, za su baka amma kai kuma ka kai 300 wuri kaza ka kai wuri kaza, ka je ka ɗauki akwatin. In ka ɗauki akwatin za ka ji akwatin da nauyi sai ka ɗauka, sai su ce to amma ba za su faɗa maka code ɗin ba, abubuwan da za ka faɗi ka buɗe akwatin, amma miliyan 100 tana ciki, sai ka je ka aje 300. Kuma wai a ƙasar yin jama'a a Abuja da ke cike da 'yan boko suna rangwada kansu ya waye sun yi karatu, wai a ce wai a Abuja ne musu irin wannan damfara jama'a. Duk wani aljani da ya bugo maka waya zo ka kawo mana waya za mu yi magana da shi, in Allah so za ga asirin shi zai tonu. Jama'a mun fahimci wannan? Ba da jima wannan ba jama'a, wani ya kawo mana irin lamba haka, muka buga na ce yanzu kai aljani ne? Ya ce na ce to shikenan me kake bukata? wai yana so zai taimaki wancan ne da me da kuɗi. To shikenan sai ka kawo kuɗin, amma za ka ba shi kuɗin ba tare da wani sharaɗi ba wani sharaɗi. ka yarda to ka kawo mishi kuɗin ya ɗauka, shikenan zai gaba. shi na ce yanzu kai a irin wannan zamanin da ake ta da'awar sunna har yanzu kai wa'azi bai zo gare ka ba, kana son kai damfara? wannan abin jama'a ko wata guda ba a wuce ba fa. To haka fa wannan abin kusan ko ina. To sa'an nan wata sabuwar damfara jama'a, wannan damfarar daga nan garin Zaria aka fara yin ta jama'a. Sai a samu lambar wani babban mutum, wannan shi ba zai da'awar shi aljani ba ne, a'a shi dai zai nuna cewa ya wani bincike a kanka, ya gano cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, don haka za ka siyo riguna kaza za ka kawo, yana nan a anguwa kaza, yana nan a anguwa kaza, yana nan a anguwa kaza. Za ka je ka same su wani lokacin 'yan iska ne a anguwannin nasu ma, ba ma da'awar malantar ma ta ƙarya suke ba. A nan wannan ita ce Zaria birnin ilimi. Da haka ne kakanninku suka shahara da damfara da iddi'a'in malanta da karama, ba da tsurar ilimi ba, da tsabar juya karatu. Ku je ku yi nazari. Mutanen Zaria ba da haka ne aka ce Zaria birnin ilimi ba. Inda da haka ne Zaria birnin ilimi, da ko ina ma ya zama birnin ilimi. So ba da damfara ce ilimin ba. So da haka gashi nan yanzu har an fara kuka da matashi ya yi karatu, ya zauna ya karantar da al'umma risala, askari, muktasar ba zai ba. Shi yanzu yana neman ne ina za a hada shi da wani Abuja, wai rinka mishi aiki, ya rinka zuwa yana kaza, ya rinka zuwa yana kaza. To karatu fa shi gaskiya ba wannan karatu ne da ya iya yake so ba. Shi yanzu yana son hanyoyi ne waɗanda za su rinka shigowa, shi ma ya ainihin samu wasu shaguna, ya zuba kaya, ya samu wasu motoci, ya samu kaza. Wai wannan ita ce albarkar makaranta. Albarkar makaranta ta hanyar ƙarya ko damfara ko tsafi. Ka bar harkar ilimi a halin ka iya ilimin. To ku ji tsoron Allah. Wannan shi ne saƙonmu.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. don haka ga abin da malam yake cewa shi wannan ilimi da za a ce wai ana da wani ilimi wanda ake gano cewa taurari suna da wani tasiri ga rayuwar dan adam, an gane game da arziki ko tsiya, game da haihuwa ko rashin samunta, cin zaɓe ko faɗuwa, ƙaruwar jali ko ainihin rashin shi. To wannan ilimi ma ya ce batilin ƙarya ne. wal amalu bi muqtadaha, kuma aiki da abin da wannan ilimin ya hukunta ka taqarrubi ila nujum, kamar bautawa aljanu ne da neman kusanci da su. ma'ana wannan shine idan kawai wani ya zo ya ce maka ai ya gano cewa tauraruwarka kaza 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 dan haka a samu wasu raguna a yanka, a samu wasu shabbogi bandir goma, a samu wasu kaza, za a tafi za a umara, za a je za a dawafi, za a je za a sauke, za a dafa wake da shinkafa, za a je za kar ka sake kai aiki da wannan, domin yin aiki da wannan to wato kenan ka yarda taurari suna da tasiri, har kana neman ka gabatar da wata ibada wadda za ka nemi kusanci zuwa gare su. wa taqribu alqarabin laha, da kuma gabatar da ainihin wasu sadakoki da waɗannan taurari, kufur, to kafircewa Allah ne. haka babu wata tauraruwa da za a ce saboda tauraruwa kaza katte maka barna ai marmaza a sai shanu a yanka, ai marmaza a yi kaza, ai marmaza a yi kaza, ai marmaza a yi kaza. abinda suka ruɗu wani tsohon shugaban ƙasa kenan, soja, suka ce an duba taurari an ga cewa akwai wasu fitintunu da za su taso mishi, da haka abinda za a yi za a sai ɗarurukan dawakai, za a yi waɗannan dawakai kwalliya, za a sake su a gabas da yamma da kudu da arewa na ƙasar, waɗanda su waɗannan dawakai da aka yi wa shiri da ado, to sarakunan aljanu za su hau waɗannan dawakai, za su lullike mishi mulkin. ana yin haka kuma shikenan Allah maraukakin sarki ya kwace mulkin. qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi yake da iko akan komai. Allah ya fizge mulkin daga hannun shi, ya ɗauki waɗanda aka zuba a kurkuku su kuma ya fito da su ya danka musu. wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha, Allah ya ɗaga waɗanda ya so, wa tudhillu man tasha, Allah ya dankofar da wanda ya so. baka isa ka ce komai ba, saboda yawa kan shi kirari ya ce biyadikal khair, alheri gaba ɗaya a hannun ka yake. shikenan duk wanda ya ga dama sai ba, baka isa ka ce dan me. la yasalu amma yaf'alu wa hum yusalu. so da haka al'amarin kenan. don haka jama'a kun ji, duk lokacin da wani ya ce maka wani tauraro yana da wani tasiri, in ka sake ka ba da wata sadaka, to kar a ruɗe ka, ka tabbatar da cewa kayi wata sadaka ne, kayi wani ƙurbani ne, kayi wani baiko ne ga wani tauraro. don haka kafirci ne. jama'a mun fahimta? to irin waɗannan wa'azozin dole ne a je a yi ta gabatar da su, ana fahimtar da mutane. daga haka ne za ga in kai ya waye, to shikenan babu damar kuma a damfari mutane. amma ina mai takaicin sake faɗin waccan maganar. a yanzu da ake da'awar kai ya waye game da addini, da kai ya waye game da zamani, a daidai wannan lokacin za ka ga da wahala ka samu wani ɗan boko ko wani ɗan siyasa wanda irin waɗannan ba sa juya shi. a daidai irin wannan lokacin za ka ga 'yar gayu ko ɗan gayu handset ɗin shi ko handset ɗinta ya ɓata, an sace mishi laptop ko an sace mata laptop. a daidai irin wannan lokacin za ka ji an ce za a je wurin wani, za a je a duba, a je a gano wane ne ya sace. duk wannan gabatar da kai ne ga wasu waɗanda ba Allah ba. babu wata addu'a da ta wuce ka roƙi Allah maɗaukakin sarki game da duk abin da ya ɓata, Allah ya sa a gan shi.
babu wani tawassuli da ya wuce ka roƙi Allah da sunayen shi da siffofin shi da ayyukanka na gari da Allah ya sa ka roƙi Allah ya sa a gane kaza. jama'a musulmi, abin wuya dai matar annabi mai suna Aisha ta ara a wurin yayarta mai suna Asma. Ana cikin tafiya sai abin wuya ya tsinke, da ya tsinke kuma sai zirara gaba ɗayan shi ƙasa, sai ya faɗi a ƙasan abin nan raƙumi. Tana cewa abin wuyanta ya faɗi sai aka kwantar da raƙumi, ashe sai aka kwantar da raƙumin akan abin wuyan. nema har aka zauna a wannan wuri, aka wuni aka kwana har gari ya waye, har sai da aya ta sauka dangane da taimama, don an tsaya inda yake babu ruwa, babu inda kuma za a samu sanadin ruwa. Idan da wata kara idan da wata ƙasa ko tauraruwa da ake consulting, idan da wani abu da ake wanda za a gano, da yanzu sai manzon Allah sai gano. Saboda haka shiriyar manzon Allah ita ce kadai shiriya. Duk wata shiriya da za a bi wajen gano wani abu da ya bata, to ita kanta bata ce. Don haka a tsaya a ta manzon Allah. Duk abin da ya bata a roƙi Allah, ɗani ya bata a roƙi Allah ya dawo da shi. Annabi Yakubu yana da ɗa ya ɓace, ƙarshe suka zama 'ya'ya suka ɓata. Me ya koma yana yi? Wacce ƙasa ya share wani yashi? Babu. Me yayi? Addu'a. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la ta'asu min ruhillah. Innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawmul kafirun. Kuka ike dan shi ya bata. Suka ce tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna harala wa takuna min al-haliki. Zaka ta tunanin Yusuf har ka mutu ko ka makance? Ya ce ni Allah nake kuka na. Ka gani, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Bakin ciki na da nunkufurci na da damuwa ta Allah nake gayawa. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna. Sannan kuma Allah ya sanar da ni abinda ku ba ku sani ba. Ku je ku nemo min Yusufa da dan uwan shi. Kun ji asbab. Ba wai zama za ka yi to malam ya duba maka kai kuma ka koma ka kwanta tunda ka biya a sai ka ji biyar. Izhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi. Ku je ku nemo Yusuf da dan uwan shi. Wala ta'asu min rauhillah. Kar ku ɗeba tsammani game da rahama Allah. In ba kafirai ba waɗanda ke yanke tsammani daga rahama Allah. Jama'a kun ji shiriyar annabawa idan abu ya ɓata. Har Allah madaukakin sarki ya dawo mishi da 'ya'yan. Annabi har Allah madaukakin sarki ya sa ba a ga wannan abin ruwa ba, an haƙura an yunƙura ba ta sai aka ce af gashi shikenan. Amma yanzu 'yan bid'a da 'yan tsubbu duk matsalar da za ta faru za su ce suna da wani abu na musamman, amma sai su ce a siyo kaza a yi kaza a yi kaza a yi kaza duk a gama waɗannan abubuwan. Tun muna yara wajen 1970s mota ta ɓace a unguwarmu, tun lada wani yayanmu ya gama primary 7 an ba shi ladan boko, sai aka sace motar aka je wasu makaryata irin waɗannan lokacin duk ana cikin wannan ɗirkaniya. Aka zo aka ce ai yanzu mota an wuce Kano, ai yanzu ma an shiga ƙasar Nijar, aka yi ta yanka kaji, aka yi ta wake da shinkafa, aka yi ta cin zabi, aka yi ta cin kuɗi kaf. Ashe mota sun je sun kwashe duk abin da za su kwashe can wajen makabartar sojoji din nan, gashi nan wajen gidan fata nan suka je suka jefar da mota a cikin fadamu nan. In ka bi fadamun nan gashi nan zaka tafi gwamnan da makarantar bola da ake cewa ya take bai bola na hanyar Rex ne ma, nan suka je ga fadamu nan sai suka je suka jefa mota a nan suka kwashe yan abin da suka kwashe. Can kuma ana ta dafa wake da shinkafa da kaji da zabi, ana ta ɗiban kuɗi ana bayarwa. Aka ce ai har sun wuce Kano, har sun wuce Nijar. Abokin uban wanda aka sace mota a lokacin yana da fadama a gurin, ashe ya kwana biyu ya je don da lokacin ba wannan kwalta din, ya je kewayo kawai sai
wannan sabuwar mota to lafiya haka je aka kira mutane to a motar wane ce to an ce tana Nijar za a kun fahimci wannan da kyau. To tun a lokacin nan kai in baka yadda da wannan ba sai ka ji an ce a da sai ka ji an ce yan boko ne ko a ce maruwaci ne bai san ba malamai wani abu ne. Su Dr. Abubakar Imam ga sunan manyan malamai ne masana karatun addinin musulunci kuma yan boko ne. Lokacin duk ba su yadda da wannan abu sai aka ce yan boko ne su ai yan boko ne ba su yadda da wannan abu ba a'a shine asalin bokon shine kanka ya waye karka yadda da duk abin da ba hakika bane. Duk wani mathematics da za a fara ba a kai karshe ba to ƙarya ne. To dan boko bai kamata yadda da wannan ba. Amma sai ga jibgegen dan boko in the person of professor sai ga an bashi laya yana haɗiya yan mutsi-mutsin layu an ɗinka da fatar zomo sai a ce haɗi prof haɗi wasu ya haɗi guda 7 don girman Allah wanda ya kai farfesa a cikin karatun bature to me ya rage game da karatu game da wayewa game da kaza. Sannan wanda ya kai matsayin ya zama gwamna ko shugaban ƙasa me ya kai ya je ya yi kneel down a gaban ɗan tsubbu a yi mishi ƙwaryen nono da reza tsakani da Allah ana bi ana shafa mishi wani abu wai saboda yana so ya tazarci. jama'a ku duba irin wannan. A daidai lokacin gwamnan Adamawa na yanzu Murtala Nyako to uban shi tuni ya fahimci addini. Je kama ya balwa ka tambaya ba sai ka faɗi sunan shi ba ka ce ban gani a risala ba sunan shi kenan. Duk abin da suka kawo sai ce ban gani a risala ba sai suka sa mai ban gani a risala ba. Uban Murtala Nyako wannan gwamna na yanzu maka ce sai ce ban gani a risala ba sai suka yi mai tambari da cewa marowaci ne don tsohon attajiri ne amma ya yi karatun soro. To duk abin da aka sai ce bai gani a risala ba sai suka sa mai bai gani a risala ba. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa ba za su samu ba sai an tashi an wayar da kan mutane, kuma kaɗai za a wayar da kan mutane ne ta hanya a rinka bi ana karantar da su sannu a hankali. Saboda jama'a shedan ya daɗe yana barna, abinda kullum ake nuna matasa kenan. Tun kafin a haife ka ne barnar ta faru, to ba zai yi ka iya gyaran ta rana ɗaya ba. Kuma duk abin da aka saka wa ɗan adam a zuciyar gamsu, idan barna ne kana so ka cire sai ka bi a tsanaki a hankali an kai ga zarewa. Ina ma'anar wannan? Yanzu idan ka ɗauko ƙwallo ka bugo ta da ƙarfi ta shigo cikin ɗakin nan, to da gudu za ta sake tsalle ta bouncing back ta koma da baya da guje, saboda ta shigo da gudu, to da gudu za ta koma. Amma an kana so ta samu wuri ta zauna, to turo ta a hankali za ka ga ta samu wani wuri ta zamanta, ba za ta fita ba. Haka abin yake. An daɗe jama'a ana karantar da ane wa mutane abubuwa na tsafi da tsubbu da sihiri da waɗannan abubuwan. An haifi mutane a ciki, sun girma a ciki. Mutanen nan sun tashi suna barazana. Mutum zai tashi yana barazana a anguwa, ana jin tsoron shi. In aka daki ɗan shi, to ran nan an shiga uku. In aka ɓaran mishi da garin tuwo, to ran nan an kaɗe. Haka fa aka zauna da waɗannan mutane a cikin garuruka, sun kuntata wa mutane. Saboda me? Yara da yara sun yi wasa, wane ya fasa kan ɗan wane. A matsayin zaman anguwa duka 'ya'yanka ne, sai kai hukunci, kai karka kuma ka ji ga wasu shikenan kawai khalas, kai kuma aje a yi maka asibiti, aje a gyara ka kai kira a shikenan. A shi tunda uban shi malami ne, wai sai dan shiga wani dan abubuwa, shikenan sai ce duk ya kashe mutanen gidan. Sai ka zo ka samu gaba ɗayan anguwa an yi zaman tahiya a kofar gidan shi, ana ta tuba, shi kuma ya je can yana ta harjaji, yana ta rikewa, yana ta wani jan carbi haka, yana hararan mutane, ana ta tuba kai ya kai ƙarshe a mutu. Na fata an gane. Duk mun ga waɗannan jama'a 'yan damfara ba, wallahi 'yan damfara ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To jama'a kun deji. وقال ابن أبي العز
في شرحه الإمام ابن عبد العز الحنفي أتكلم لتافع شرح شناء عقيدة الطحاوية شافي ندري بيرد أكزوا دري بيرد هديتي وصناعة التنجيب قوان أيكم بغن قصانة تولاري allati madmunuha al-hikam wanda yake ta tattaro da wasu tsare-tsare ne abin ya tattaro da wasu tsare-tsare don abin ba wai abu ne kawai barkatai ba a'a akwai wasu harufa da zaka koya akwai wasu lambobi da zuba su a cikin gidajensu don haka abu ne muhkam abu ne yake gudana a bisa wani tsari an gane sai ce wa huwa listidlalu ala al-hawadith al-ardiyya bil ahwal al-falakiyya ana amfani da wasu abubuwa ne da suke faruwa a ƙasa sai a kafa hujja da wasu abubuwa da za su faru a sama an fahimta au tamzij bain al-quwa al-falakiyya wal ghawa'il al-ardiyya ko kuma cuɗanyawa ce tsakanin waɗannan halittu na sama taurari da kuma wal ghawa'il al-ghawa'il al-ghur fatalwa waɗannan fatale al-ardiyya na ƙasa malam ya ce irin wannan abin sana'atun muharramatun bil kitabi was sunna aiki ne wanda yake haramun ne in an bi dokar qur'ani da sunna bal hiya muharramatun ala lisani jami'il mursalina kai ba ma haramun ba kadai a cikin alqur'ani da hadisi da Allah ya aiko annabi Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam a bisa harshen dukkanin annabawa ma wannan haramun ne jama'a mun fahimta haɗa kai da wasu halittu na sama amma fa ina so bari in wayar muku da kai su taurarin jama'a abin da yake faruwa wasu aljanu ne suke tsayawa a sararin samaniyar da sunan su ne suke wakilta waɗannan taurarin wannan abu ne wanda yake zahiri abu ne wanda yake a haƙiƙa ga yadda al'amarin yake kamar yadda gumaka da waɗanda suke bauta musu sukan ji gumakan na magana ku ne ba ku sassaƙa gunki amma gobe sai ka zo kana so za ka yi tafiya kana neman sa'a a wurin gunki sai ka jefa sadaka sai gunki ya jeho maka back to sender sai ce ba sa'a sai ka zake jefa naira 20 sai sake jeho maka ce ba sa'a sai ka jefa naira 1000 to sai ya shiru sai ka sake jefa 1000 sai ya shiru amma sai ka jiya maka sharaɗi ya ce amma in za ka fita to ka yi tsallan kwado tukuna daga kofar gidanka kaka tsallaka kyauren gidanka ka yi tsallan kwado sannan ka fita to gunkin kai ka sassaka shi shekaran jiya ya aka yau yake magana ka sa mai inji ne aljanu ne suke zuwa sai su tsaya a bayansu kusan wannan jama'a ba wani abu ba ne gadar tamburawa ga ta nan in za ka shiga kano lokacin ga tsohuwar gadar can kana ganin ta hannun dama tsohuwa colonial bridge sanda za a yi wannan sabuwar jama'a har kallo sai da aka rinka tafiya daga kano da zaria da wasu garuruka wata da watanni bishiya ce ta gagara wata katuwar bishiya in aka zo aka cire ta sai a dawo a same ta da safe in aka zo aka cire ta sai a dawo a same ta da safe to me ya faru cikin injiniyoyin hanya aka je aka kira wani bature ya zo da gajeren wandon shi sai da ya sha tabawan murza ya buga kan shi tukuni ya bugi kirjin shi da ya ja ka tafila ya sa mata giya suka tafi ya ɗebi bishiyar suka yi gaba ya je can ya zubar da ita sai kawai sai wata tsohuwa ta fito shikenan ya gama da ita shikenan to yanzu mecece wannan tsohuwa aljana ce kawai ko kun fahimta jama'a to aljanu sun dade suna barna a cikin wannan halitta da sunan sai ka ga shuri ba aljani ba ne amma in shuri ya faru ba aljanu ke gina shi ba tururuwa ce da wasu kwari suke ginawa amma sai aljanu sai su zo su shiga mutum yakan yi gida ya dade bai tare ba sai aljanu su zo su shiga gashi can a jihar Niger in ka tafi zaka shiga Abuja ga katon gini nan gwamnatin jihar Niger ta yi amma ya gagara na ce a dauka a ba wasu albajirai su shiga su yi ta karatun Qur'ani amma da sharadin an ba su kenan ba abin da zai same su aljanu ne kawai ka gina gida ka dade baka zauna ba sai su zo su shiga da an shiga sai a ce wannan gida akwai na hisanci sai an daura agwagi sai an ba wani abu da za a daure a yi ayatul kursi kawai a shiga ambaci sunan Allah shikenan an kori duk wani shedani don dama ba nashi bane waɗannan abubuwan
halittun nan na aljanu na shaidanu jama'a da waɗanda ake kira fatale. Fatalwa gaskiya ce, amma fatalwa ina son ku gane ba wani abu bane ƙari akan nau'i na wasu shaidanu, nau'i ne na aljanu. Gaskiya akwai fatalwa, amma mecece fatalwa? Ba wata halitta bace daban, nau'i ce daga cikin nau'ukan shaidanun aljanu kawai. Iyakarta kenan. Da duk abubuwan da ake faɗi akan ga fatalwa ta yi kaza, akan ga fatalwa ta yi kaza, shaidancin shaidanu ne. In ya tsaya gaban Qur'ani ba abin da Qur'ani ya rage. To malam yake cewa ire-iren waɗannan abubuwa da ake magana dangane da sana'a ta aikin da taurari, yace ba wani abu ne, kawai kafa hujja ne ake da wasu abubuwa da suke faruwa a nan ƙasa ta hanyar wasu al'amura da suke faruwa a sama. Sai a ce tauraruwa kaza ta yi kaza, to kaza ne zai faru a ƙasa, ko kuma haɗin kai ne tsakanin ire-iren waɗannan halittu na sama. To haka ce waɗannan halittu na sama yanzu an biyo wa masu magana ne, amma ba tauraro ba ne jama'a, wani shaidani ne zai tsaya da sunan shi ne yake kaza. Don haka da ka faɗi ka yi sujuda a wurin sai ka ga abin da kake nema sai ga ya taho daga jikin tauraron, amma wallahi tallahi ba tauraro ba ne, tauraro bawan Allah ne. Ina fata an gane. To malai yake cewa wannan sana'a haramun ce. Sun maƙala zakiran anwa'a ha'ula il'arrafina. To sa'an nan bayan da al'imamu ibn abul izzi al-hanafi ya gama faɗin cewa ita sana'a ta duba da bokanci wadda ake da'awa cewa an haɗa da taurari da kaza, ya ce wannan sana'a haramun ce a bisa ƙur'ani da hadisi da kuma harshen annabawa. Sai ya ambaci wasu nau'i na daga cikin 'yan duba wal munajjimina da waɗanda suke aiki da taurari. Sai ce nau'un minhum, wasu nau'i daga cikin su ma ahlu talbisin, yan kawo rudani ne, kawai za su yi kokarin kawo maka rudani ne. Wa kadhib, da ƙarya, wa khida' da kuma ainihin yaudara. allazina yuzhiru ahaduhum ta'atal jinn lahu, wanda ɗayan su zai kokarin bayyana maka cewa wai yana da aljanu ne da suke mai da'a. aw yadda ilhala min ahli alhal min almashayikh an-nassabin, ko kuma da'awar wani hali daga cikin halayen wasu irin batattun shehunnai waɗanda suke da'awar karama ta ƙarya. wal fuqara, da kuma waɗanda suke nuna zuhud sune al fuqara alkazzabin, waɗanda suke makaryata ne. wattarqiyya, da waɗanda suke yan bugun ƙasa, almakiri, da waɗanda suke masu makirci. fa ha'ula'i, to kaga waɗannan ibnu abul izzi al-hanafi ke cewa yastahiquna al-uqubata al-baligha, sun cancanta a yi musu uquba mai tsanani, allati tarda'uhum wa amsaluhum an al-kadhib wa talbis, wadda yake za ta ainihin gargade su kuma ta ja kunnan su da irin su game da ƙarya da kawo mutane rudani. wa kad yakunu fi haula, malam yace kai daga cikin irin waɗannan ma akwai waɗanda man yastahiqu al-qatl, akwai waɗanda sun cancanta a kashe su saboda sun yi wani abu wanda abin ya kai ga kisan kan wasu bayan Allah, ko haifar da wata tarzoma wadda ta haifar da bala'i. Misali, a shekarun baya, ban san zuwa yanzu ba, idan ka tafi ranar laraba kasuwar rimin gado da ke jihar Kano, to za ka ga duk irin waɗannan da nau'o'insu gaba ɗaya jama'a. Ni na gan su ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. waɗannan irin 'yan damfara, kana zuwa za ka wuce sai ga mutum ya ce malam tsaya tsaya tsaya, subhanallah, sai ga zaro wata dogo tsutsa daga idan ka haka, sai ce inna lillahi wa inna, sai ya sake ta, sai ga ta koma, sai ka ga daga ido na wannan tsutsa a malam tsaya ya aka yi, sai ce to ai abu ne kashafi ne, kashafi ne mu Allah ya mana, to yanzu duk saurinka wallahi ka fasa, za ka tsaya. ha'ula'i ahlud dajal, makaryata ne kawai, rufa ido ne kawai suka yi maka. to kaga waɗannan, to ya cancanta a yi musu uquba, a hore su. na biyu, a nan kasuwar rimin gado din nan da take ci ran laraba, a wannan lokacin za ka ga sun je, kana cikin tafiya sai a ce malam zo, haƙoran nan naka suna cike da tsotsotsi. wani lokacin sai ga mutum yana wani ɗan gayu ma yana ɗan ha ne kullum da sai na yi buroshi kafin kwanta ma sai na yi kaza sai a ce to shikenan kurkura wannan maganin
kana kurkurawa ya ce zubar ka gani, kana dubarwa fatsar sai ba tsutsotsi suka ci yan damfara 'ya'yan kalkashi ne. Kalkashi da ka sani to seeds din shi 'ya'yan kalkashi idan suka bushe, idan ka ɗibe su ka zuba su a ruwa cikin 'yan sakon sai ga sun zama tsutsotsi. to su ne suke samuwa fa. Yanzu kaga wannan ba wani tsafi ba ne, ba wani sihiri ba ne, amma kawai an rena hankalinka ne. haka sai a kawo wata hoda sai a ce maka to naira 500 ka ta nan kullum ka rinka wanke bakinka. ka ji kai da kake da makilin wanda masu ilimi suka yi, ka je ka karɓi wata hoda kana kurkura a baki kana zubarwa, baka san wace iri ba ce, sai ce ita ce maganin wannan tsutsotsi na haƙorinka. 'ya'yan kalkashi ne. In kana jin wannan maganar tawa je ka samu kalkashi da ake maka miya da shi, to samu seeds din shi 'ya'yan in suka bushe zuba su a ruwa, kana zuba su a ruwa ɗan mintuna kaɗan ba ga sun zama tsutsotsi. to su ne ba a baka sai ka watsa a baki baka sani ba, sai ka ɗauka magani ne, ba magani ba ne, damfara ce. 'yan damfara ne kawai, za su yi wasa da hankalinka ne. ko kun fahimta jama'a? to duk ire-iren waɗannan jama'a ya kamata a horar da su. wasu kuma waɗanda suke aikata wasu abubuwa da yake na kisa, to sun cancanta a kashe su saboda sun ainihin aikatar da barna irin wannan. qala shaykhul islam ibn taymiya fi kitabihi as-safadiyya. ibn taymiya ya faɗi a cikin littafin safadiyya. littafin safadiyya jama'a littafi ne da ibn taymiya ya rubuta shi dan raddi ga masu ƙaryata annabawa da kuma mu'ujizar annabawa da karamar waliyai. suka ce ba wata mu'ujiza, ba wata annabta, ba wata karama. suka ce ba komai ba ne, karfin hali ne, psychology ne, kowa in ya sa wannan karfin halin zai samu. sarki ya tabbata da Allah. kaga waɗannan littafai gashi kitabu safadiyya. wannan littafi kana buƙatar ka karanta shi, za ka ga tabbatar da mu'jiza ta annabawa gaskiya ce, karamar waliyai gaskiya ce. sannan a cikin wannan littafin za ka iya tantance tsafin matsafa. ibn taymiya ya rubuta wannan, sai kuma ya zo sake rubuta kitabun nubuwat. wannan kadai don tabbatar da annabtar annabawa gaskiya ce. to a cikin wannan littafi ne wannan malami yake ɗauko mana bayanin cewa a mujalladi na 1 shafi na 171 zuwa 172 inda kalamihi ala jahlil mutakallimina, a inda ibnu taymiya yazo yana magana akan jahilcin waɗannan mutakallimai. suwaye mutakallimai? su ne waɗanda suka kauce daga tauhidin annabawa suka koma tauhidi na shirme. sai ka ji suna cewa wai alkalamu ala alqudra, alkalamu ala alhaya, alkalamu ala kaza. shi yasa aka koma ana ce musu almutakallimuna. mana su ba yanzu za su tabbatar da tauhidi ta hanyar ayoyin qur'ani da hadisi bane, za su tabbatar da tauhidi ne ta hanyar ilmul kalami. law kana kaza la lazima an yakuna kaza, fa idh kana kaza fala budda an yakuna kaza. ga sunan karamin littafi da ke yawo akan haka a ƙasar nan shine littafin hayatul islam. ga daga cikin tafan nan jawharatu tauhid ta ibrahim al-laqani, da waɗannan ire-iren littattafai iba'atu dijunna, duk littattafai ne na mutakallimai. to waɗannan mutanen suke cewa bi annal mu'jizat, wai mu'jizar annabawa, wal karamat da karamomi na waliyai, wasihir sai suka ce da sihiri, kuwan nafsiya sai suka ce karfin hali ne kawai. kuwa nafsaniya karfi ne kawai na zuciyar dan adam, karfin hali ne na zuciyar dan adam. wato su a nan yanzu ba su yadda da karama ta waliyai ba su yadda da mu'ujiza ta annabawa ba. don haka da suka tashi sai suka ce da mu'ujiza da karama da sihiri duk ɗaya ne, suka ce duk ƙarfin hali ne. to kun ga wannan kwariɓi ne wanda dole ne a tashi a karatu don a bayyana wa mutane gaskiyar al'amarin. annabi idan ya zo da wani abu wanda yake ba a saba ganin abin ba, to sai a kira wannan abin mu'ujiza. don haka annabi isa zuwa da ya ta hanyar ba uba sai uwa,
to wannan mu'jiza ce ga annabi Isa. An fahimta? To ita kuma mahaifiyar shi Maryam tun da ba annabiya bace, wannan magana ita ce daidai. Maryam ba annabiya bace, saliha ce, waliya ce. To wannan abin da ta zo da shi to ita kuma karama ce da ta iya haihuwa ba tare da ɗa namiji ba. To yanzu kun ga waɗannan mu'jizoji na annabawa da karama ta waliyai, to abubuwa ne waɗanda suke daga Allah. Shi annabin ba shi yake wa kanshi ba, suna faruwa gare shi ne da izinin Allah. Shi waliyi baya tallan karama. Ku ji, ba cewa yake ku zo ku ga karama, ku zo in nuna muku ba. Tana faruwa ne sudfa, al'amari ne zai zo ya faru. Misali, al-Imam al-Bazzar ya rawaito a cikin littafin shi al-Musnad da isnadi hasan, wani waliyi cikin sahabban manzon Allah mai suna Bara'u dan Azib, annabi ya aike shi. Yana cikin tafiya kawai sai zaki ya taso mishi, sai ya turje, sai ya ce wa zakin, annabin ya aike ni kuma ka taso za ka cinye ni? Sai zakin sai ya tsaya, sai mai ishara da baki zakin, ina mai ishara kamar muje sai kuma ya raka shi har sai da ya kai shi kofar garin, wannan sai zakin sai ya juyo. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin musnadul imam Ahmad da isnadi hasan. To yanzu wannan abin da ya faru ga wannan sahabin, to menene? Karama ce. To ba sa mata rana akai ba wani shiri na musamman aka ce ku zo ku gani in kun ce ni ba wali ba ne. Wali in an karyata shi ma baya zagi, baya fada, domin ya san shi dai wali ne, to ba matsala. Amma an ga mutum yana kokarin kare kanshi da kokarin mai da abin fada, to ba komai bane, kasuwanci ne kawai ya gaba a rusa mai trader, dole ya kokarin kare trader shi. Amma waliyai na gaskiya don an karyata su wallahi ba sa damuwa, saboda su sun san wilayar akwai ta. Ko an fahimta? Su sun san suna son Allah, sannan sun san sun rike wa Allah amanar da Allah ya ba su, to Allah na son su. Na haka ba matsala, don ka ce ba ka yi da su, don ka ce ba ka san su, don ka zage su, ba sa damuwa. To waɗannan mutanen da suka tashi saboda zalunci sai suka ce to da annabta annabawa da karamar waliyai da sihiri suka ce duk ɗaya ne. Kala sai Ibn Taymiyyah sai ya ce wa kutubu sihir al-mawrusa, littattafan sihiri waɗanda aka gada anil kushdaniyin, kana iya cewa kushdaniyin ko kishdaniyin, wal hind da hind, wato ƙabilu ne waɗannan, nau'o'in mutane ne, indiyoyi da mutanen irin kasashen Afghanistan da mutanen kasashe irin na girkawa. Wal yunaniyin da yunanawa su ne girkawa din, wal kibt da kibdawa su ne dangin su fir'auna wa ghairihim min al'umam da waɗansu al'ummomi. waɗannan irin littattafai mamlu'atun bi zikri zalika suna cike da ambaton ire-iren waɗannan abubuwa na ƙaryata mu'jizar annabawa da kuma karamar waliyai. misal kutubu tamtamil hind, kamar littattafan tamtamil hind, littattafai ne jeren littattafai ne ainihin wato na ainihin sihiri na indiyawa, an gane. sannan watan kulusha albabuli da kuma ainihin littattafai irin na tankulusha mutanen ƙasar babila ta iraki. wa kutubu sabit ibn qurra da littattafan sabit dan qurra wa abi ma'asharin al-balkhi da abi ma'asharin al-balkhi wa ghairuhum da waɗansu ma mimman sannafa fi hadha al-bab, waɗanda suke rubuce-rubuce game da wannan matsala ta sihiri. ina son ku gane kamar yadda malamai suke rubutun littafi sahih bukhari sahih muslim risala askari, haka fa masu sihiri su ma suka yi ta rubuce-rubuce. a wannan zamani shine nake gaya muku Abdul Fattah at-Tuhi, wanda ya ta rubuce-rubuce dangane da nau'ukan sihiri, alkibritul ahmar, sihiru haruta wa marut da makamantan waɗannan ire-irensu, sun yi rubuce-rubuce. wa abu abdullah muhammad ibn al-khatib قد ذكر في كتابه الذي سماه السر المكتوم
في السر والبلسمات ومخاطبة النجوم في ذلك أمور ومخاطبة النجوم في ذلك أمورا كثيرة يا أبتي الأمر ما سئل بن ودنغني دا إلى ودنن أتكيل تفنسو su waɗannan littattafan jama'a so da dama don ka iya larabci kawai ba ka iya karanta suka fahimce su kana buƙatar ka ɗan kusanci waɗanda suka san littattafan don ka gane wasu kalmomi waɗanda su ne za ka gane irin abubuwan da suke karantawa ko suke rubutawa da kuma irin ma'anonin waɗannan abubuwan to waɗannan littattafan in ka karanta cikinsu za ka ga ainihin nau'ukan sihiri da tsafe-tsafe iri-iri jama'a Allah maraukakin sarki ya tsare mu sun maƙala anhum rahimahullahu ta'ala sannan bayan ibn taymiya waɗancan maganganu sai kuma sai ya zo sai ya sake faɗin wata magana ya ce wa ha'ula'i ya'buduna al-kawakib bi anwa'il ibadati wal qarabin irin waɗannan mutane suna bauta wa taurari ne da nau'uka iri-iri na ibadoji da kuma baiko iri-iri da suke wasu kaga suna kai shanu wasu kaga suna kai raƙuma wasu kaga suna kai jarirai wasu kuma kaga nau'in mutane suke kaiwa misali daga ciki akwai waɗanda yake tagwaye duk inda aka haifi tagwaye a ƙauyen sai su ce a kai su sai a je a kai su wannan shrine din sai a je a kai su wannan wurin da ake cewa nan ne matattara wurin bautar taurarin duk suna da ire-iren waɗannan wata tanazzalu alaihim ash-shayatin allati yusammunaha hum ya ko malam yace sai shedanun da su suke ainihin wato kiran sunan su sai kaga suna sauka gare su suna kiran su rauhaniyatul kawakib rauhaniyan taurari wato shedanu ne aljanu ne amma na taurari wahi ashkhasu yake cewa wasu halittu ne munfasila anhum waɗanda suke daban suke da taurarin fa amma sai dai suna makalkalwa da taurarin a matsayin cewa suna tare da taurarin ne wa in lam yarawha ko da ike su waɗannan mutane da suke bautar waɗannan aljanu ba sa ganin su amma sami'u kalamaha suna jin maganganun waɗannan aljanu fatukhbiruhum sai ka ji aljanu suna ba su labari wa tukhatibuhum bi umurin kathira suna magana da su suna faɗa musu abubuwa da yawa wa taqdi lahum anwa'an min al-hawa'ij kuma suna neman wasu bukatu a wurin su kuma su suna biya musu ire-iren waɗannan wa hadha mawjudun al-yawm malam yace irin wannan akwai shi a yau da yawa kasiran fi bilad turk a kasashen ainihin turkawa wal khata da kuma kasashen khata وهي التي تسمى بلاد تركستان سوني قساشن da ake kira kasashen Turkistan Pakistan Afghanistan waɗannan yankin kasashen akwai waɗannan irin tsafe-tsafe da yawa a yanzu ina fata an gane kama fi nukhbati az-zuhar kamar yadda yazo a cikin littafin nukhbatu az-zuhar shafi na 264 wal ajam ana samun irin waɗannan ainihin wato tsafe-tsafe da yawa a wurin mutanen da suke ajamawa ne ba larabawa ba wal hind da indiyawa bal wa fi bilad misr kai a kasashen misra ma wal yaman da kasashen yaman wal iraq da kasashen iraq wa sham da kasashen syria wa ghairi zalika da waɗansu kasashe malam yace wa a'rifu min ha'ula'i adadan ibnu taymiya yace na san irin waɗannan masu ɗimbin yawa wannan yana magana ne tun wancan zamani yau shekaru 600 da suka gabata da sama to me kake tunani a yau kuma idan ya zama a wancan zamanin kaji yana cewa ga sunan suna da yawa a wannan zamanin kuma sun mamaye kusan ko'ina kamar yadda nake gaya mana sharri mafi girma mutanen nan da a yanzu suke kokarin su bata mana alharamain sharifai a kasashen makka da madina mutanen nan jama'a sun je yanzu sun taru suna nan da yawa idan ka shiga anguwar rusaifa a cikin makka wallahi al'azim suna nan sun yi yawa idan ka shiga jabal ghurab suna nan daga shari'a mansur kana shiga bayan waɗannan shaguna ko gidaje za ka je ka ga wani tarin tudu ne ko dutse za ka gan su baƙaƙen fata ne galibin su 'yan nijar ne da 'yan najeriya za ka je ka samu ire-iren waɗannan abubuwan ya yi yawa a cikinsu kuma wasu abin da yake kai su kenan har ya zama sun rudar da larabawan nan da yake ba su san rubutun alƙur'ani irin namu ɗin nan na sharqiyya ba rubutun allo saboda waɗannan irin littattafan na tsafin da suke tafiya da su galibi suna tafiya da su da irin waɗannan rubutun ne yau ƙasar saudi arabia ta hana a shiga ƙasar da ƙur'anai irin waɗannan namu na rubutun hannu
yau ko kawa'idi ne za ka shiga da shi kana zuwa airport na Jidda in aka gani ba wai a kwace ba kawai sai an yi kiliyar ka gefe guda haka a tambaye ka menene wannan karanta mana. Idan suka gano cewa waɗannan littafai na tsafi ne to daga nan shi kenan an kama ka an fara aiki a kanka kenan. Ni kaina jama'a ban san al'amarin ya kai tsanani haka ba sai 2009 yau kwatankwacin shekaru 3 kenan nake ga na ainihin haɗu da wani aboki na mun je umara 2008 mutumin ƙasar Oman ne sai ya roƙe ni cewa ya ga wani bahaushe yana karatu da ƙur'ani rubutun hannu yawo bahaushen magana amma bahaushen bai jin larabci sai ya kira ni ya ce mini kaga irin wannan ƙur'ani ina za ka samu mini shi sai na ce wannan zan samu maka ko guda nawa ne sai ce ai shi na samu mai ɗaya ma ya more sai na ce babu laifi sai na ɗibi waɗannan ƙur'ani na iya tuna ko guda 3 ko guda 2 sai na saka a jaka irin bako ɗin sai da muka to jama'a Jidda kowa ana bincika kayan shi kenan sai aka tambaye ni menene wannan sai na ce mushaf har ni cikin kwanciyar hankali kawai na ce mushaf qur'ani ne sai ce ya nan ce wannan mushaf ne shi sai na dube shi na ce a majnun anta mawakaci ne kai ce aqul laka hadha al-mushaf wa taqulu ish hadha amma taqra hadha kai baka iya karatu wannan ne yace shi bai iya ba yace to do Allah in dan tsaya gefe guda sai na tsaya da aka gama clearing mutane sai ce ka kwantar da hankalinka ka kai tun da kana jin larabci kana jin maganar mu ba mun hana a zo da qur'ani bane amma mutanen ku ne ke zuwa da littattafan tsafi kasan nan da irin